sunana Sadiya Mansur, wacce aka sani da Amina. Ina muku kallon fim ɗin mai suna Gona Fito. Labari ne mai dogon zango da kuma safaki a har ma da faɗakarwa, ilmantarwa da kuma tausayi da dai sauransu. Ku dai kar ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar tamu mai suna Doka Jiki. Mai garin yake cewa ne yau. Gari ga hinan dai yana ta san ba a rasa labarai a gari ba. Ai ni na fi so in ji garin nan daga labarin fasan kai sai wa'ancan sun yi wannan ta'addanci ga hinan dai ga hinan. Ka san mu an ba irin wannan ba za mu ci abu. To ai kai ne mai gari, kai za a zo a sanarwa, kai za ka sasanta maganar. Yawwa. Fadar ka aka ya kamata. Anan kai anguwar ta ku babu wanda ka ji an yi aika. Labarai ka san mu ba mu so a zauna lafiya, ba mu kuma san fitina ta yawa. A'a ni to haka ne kadda fitina ta yawa idan ta yau mu ma za ta iya za ta yafe mu, aikin zai fi bukar magana amma a zauna lafiya za a ce baka aiki, za a iya tsige ka lokaci guda. Yawwa yau kawai zo mu je, wallahi yau ne kawai na kalli kawai ban mun gida na ma kawai dan Allah kai hakuri, dan Allah kai hakuri, na fa ce kai hakuri wallahi hakuri ba shi dan Allah kai yake tafe da ku lafiya dai ku. kai mai gari ai kawun ka yanzu haka wannan mutumin, yanzu haka mara mutuncin mutumin nan ne, makocin tsamiya. Ka san layin duk ba su da mutunci, ko me zai aikata. mai gari wallahi da ni kawai direct gun ka na yau domin kawai ka saka mun wannan matar tawa. Yanzu saki nawa kake so a yi mata? Saki ɗaya man aka yi ya wadata. To kai mata uku ma maganin reni tunda hauka kake ji. Ina sarkin fada yake. Ga nan kai wannan ba shi da mutunci, baka san mutuncin aure ba. Amma ka yanzu saki uku cewa mai gari. Uku. Kare kuwa. Takardar nan jibi. To daga nan ko gidana kake da kawai ki wuce gidanku daga nan. dan Allah kai hakuri. Yawwa ina sarkin fada yake. Kun san ka'idar masarautar nan tawa namiji baya fara ai mace ba ta fara tafiya. Namiji ne zai tafi. Dan haka kai ta haika tashi ka tafi. Ya sallame ka. Ga nan. Ta haika je gida ka duba man zabon nan da na sa a tsaya mu sun abun nan. Ita ba za ta. A'a ruwan ka je kai. Ina kuma kake kai? Ga nan ne. Yawwa ka je gonan nan ta ga abun da na sa ayi an yi. Okay to za a je a yi. Yawwa. Ai sako ne da kame gari. Ai kawarni ne. Yawwa masha Allah. Yawar Allah me na kuka. To yanzu ai na zan samu jin aure. Mijin da zaki aura ne matsalar? Wallahi. A indin wannan ne ya shiru kayan ki ya tsinke gindin kafa dawo daga nan guri. Dawo nan guri. Yawwa dawo daga nan. Yanzu kina ji na? In dai maganar mijin da zaki aura ne. To wannan baki da matsala. Ya kike gani? Ai ba damuwa. Ba damuwa? Ba damuwa. Allah. To yanzu abin da nake so da ke. Kayan ki ma zan sa a kwaso su. Idan ma a gidana zaki yi ta. Tunda mu ne masu faɗa a ji a ƙasar nan. Haka ne Ko ba haka bane ba. Dama ai tun farko ma hauka ce ma irin tahi. Ke duk wanda ya dube ki ya san ba mata talaka bace ba. Wallahi dama. Daga ba masu kuɗi ba, sai mu masu mulki. Yawwa. Kuma dama kin ga wannan tsohuwar matar ta kin ga ladan noma ce. A in banda ladan noma ni yanzu me zai haɗa ni ma da ita. Har yanzu ba in ta hakuri kawai nake da shi. Allah. To ai shi kenan yanzu. Har yanzu matan nan ban ta bore wallahi fitsari take tafkawa da amma dan haka ki kwantar da hankalinki yanzu kina jina zan aika a je a kwaso miki kayan ki nan zaki ta kaza ma gidan nan kina ji yawa kwantar da hankalinki yawa ki je a wasu yan zabi da na sa abun nan ku fara dan tabawa kafin in dubo tun yanzu haka a to ya za a yi gargaɗi. Assalamu alaikum. Ranka shi dade. Ranka shi dade. Amma alaikum salam. Lafiya haka na ranka haka a gashin gida ba abun nan din naka. Wallahi Allah ko lafiya ba. Tunda na aure yarinyan nan. Ni ne zubar jini. Ni ne yoyon fitsari. Ni ne ciwon ciki. Ai an zo gurin kawai. An zo gurin yin kaso, an zo gurin. Me ya faru? Wannan ma baka samu ne zan sige ta ba ni ma? Wallahi ban sani ba. To HIV gare ta. Da Hausa. Kanjamau. Mun gode da kallon tashar Dokaji TV. Kar ka manta ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Shi ne zai ba mu damar sanar da kai da zarar mu ɗora. Mun gode da kallon tashar Dokaji TV.